عما يتعلق بهذه الكرامات إلى أن يعطون إلى كما يعتبرون من كرامة شيوخ الإسلام. ما أخبرني به بعض العلماء الأفاضل من أصحاب سيدنا رضي الله عنه في إرم أبن دوسو وعلمي من بديتا لأبو كشر الدار الله يددشي أن إبان الأباري أن بعض مشاهير علماء مصر وصل لتكين شهر الروم علماء مصر وكان من الشرفاء العلويين ياد لتكين شهر البي علوية والكرام ما سكرمها قصد إلى سيدنا رضي الله عنه في أحد اليومين المذكورين ظاهرا يتقوى لنشور تجاني لنفهم زيانة شور تجاني أتشكين تيل لتكون مقعن كالنم ونابيو من بيتنن دا العمز ودخل عليه سيد شغور شور تجاني فلما أدر سبيلي دي دي زورا أغوان شور تجاني أمعن فيه النظرة kafa idan sai ta kalle shi rujani ya kura musu ne wa kana shi wannan sai shi sai ce ya sai da rayu gaban mu ma ismu hadal yawmi yawa tarana ce kada halala wajen sai na rada ma an kwana ru muqar sai nan da nan fuska shi rujani ta canza nutsuwa ta bayyana shi rujani min shi ta azimi da alim bai saboda tsarin girmama da yake wa sharifai Allah tahar wa jiske da kanku wa jabo sai shi da ne amsa wannan sharibi bari hatin ya yi ba tare da fadar wuce ba bi an kare lahu nan da nan sai shi da yake da shi al kalamu ai wannan magana da kake an fada fi gairi ali baiti sallallahu alaihi wasallam ba ana nufin sharibi ne shine mai ya kudar da yake cewa kuma hata da ahlu baiti wal ahmadiyyati wa ahlu mahabbatin li hadhihi al fadila wannan wurin shugaban shirimu ya ji sabon shugaban gari suna ta maganganu a kan wurin da yake shugaban gari a wannan rana mutumin kowa da musu zai shiga aljanna bayan sami ba kuma sai da bari mai rana ta zo sai gudun shugaban gari bayan ya zo na wani shugaban gari ya kura wa shugaban gari ido sannan sai ta mai shugaban gari yau wata rana ce yana so ya ce masa yau mutumin kowa da musu shugaban gari sai ranar nufinsa yana so in ya ce masa yau litinin ya ko anan sai ci kuma shi da na dauka a wannan rana shi da ne na nan sai ci a ai sharibai ba sa dauka ta wannan ko sun gani a wannan rana ko ba su gani a wannan rana ba za su shiga aljanna ba yi sa ba yi kowa haka nan masu yara ko sun gani a wannan rana ko ba su gani a wannan rana ba za su shiga aljanna ba yi kowa ba yi sa ba yi kowa haka nan yadda zai kata za su shiga aljanna ba yi sabi ba kowa ko sun gana a wannan rana ko su gana a wannan rana sai ya tabbata masa da haka ya ce ban zo to ka duba ma ya jirgu al-insafu abinda adalci ya jawo wani tasdiku da gazgatawa wani mahabbata da soyayya ga ahli ya ta alaƙa mutane da Allah wai na hazan sharifa ya ce wannan sharifi halawi da ma ata ma mahu bihi tare da sadda ya zo yin shi tijani tare da abin da yake kai min na hawatin ilmi da gai ya to girman ilmi ya da yawa da tare da ilmi da yawa ilmi wan nasab da cewa shi zahirin dangan zai jari ne musiban ya zama mai adalci muhibban ya zama masoyi multamsan lil barakati ya zama mai neman albarka hadiya sai ya rabo ta da shahadatu qudbi ya samu rabo ta shaida qudbi da hu gashi wannan jarin bisa hada ittisali nasabi bi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anan shoyu jani wannan magana da ya ga masa na farko shoyu jani ya tabbatar masa shi jarin wannan su malamin su bayyana ala anna man shahida lahu alimun kabirun bi sihhat hadha an-nasabi fa huwa maqbul lahu duk wanda wato masanin Allah babba kamar irin shi tijani ya yi masa tabbas da ingancinsa to wannan ingancin nasa yake tabbatacce ne wa bi sihhat al-ittisal bi nasbi al-sharif sallallahu alaihi wasallam ma la yuqaddar qawluhu a ingantar wanda shiru tijani yayi wa wannan sharifi da cewa shi jika annabi ne wannan abu za a iya barbu da
darajar sama na daga abin da yake cikin daga farna da alfahari da albarma madaukakiya madaukakiya dan tabshiru jiga ga bashara ba aitu malam mai sharhi ce na gani bima wa kamtu alai da abin da na gani min kalam sahibi ranai daga mutuncin mai rimawo sai da aliyu harazu radiyallahu anhu ya dace yace annani muta'allidin bi shi'ar jannah wa amrun al fada'il kai wanda suka ratai da shehu tijani suna da baladoji da yawa asabi da wanda suke da baladu bi imar bin wa shehu tijani ya ba da labarin cewa wanda suka ratai da shi akwai farala da yawa suna da ita aw min man ya'ta bi misli zalika min asabihi ko kuma a'a naji daga wanda ake iya dogaro da shi a cikin irin wannan daga sahabban shehu tijani naji wa sai asrani naji daga wanda suke magana shi shi yani sabon shi yani duna ba ku muka turu bi zalika abin da yake ba boye bane daga wancan yace arba'an wa salasina fadilata wanda suka rata da shi yani suna da barala wato 34 14 minha wa barala 14 daga cikin wannan tashmar jami'i amman ta'allaqa bihi bi wajhin min ta'alluqati ta taba ko ta shadi wanda diyarata da shi wata dai da dukkan wata fuska min ta'alluqati na da sauraron rata da rata na farko kan nazari ilai wanda da ya ga shi wata jani to cikin wayannan falala da aka faɗa guda 34 to 14 ta tabbata ga duk wanda ya ga shi wata jani na ɗaya kenan wal mahabbati lahu wanda ya san shi wata jani ya da je zai same ta wani ari da yiki dan dariƙarsa za su samu wa qada'i hawaijihi wanda ya taɓa zuwa ya biya shi wata jani wata buƙata ya na cikin wani barna wani hawa zalika da makamancin wani wanda shi wata jani ya ci abincinsa wanda shi wata jani aura a wurinsa wanda ya aura a wurinsa duka ya'ani yace min gairi akhazi walati wardi kawai ga wannan da muka faɗa wayannan ba su ma karɓi wurin ba a gani ko wanda ya gan shi wanda ya so shi dan ɗariƙarsa wanda ya biya masa wata buƙata wayannan falla wato 14 za su same ta wa 20 kuma 20 takhtassu wannan kuma ke take bantu liman akhadha wardahu ga wanda ya riƙe wurin shehu tijani wata masaka bi dariƙati ya riƙe wurin dariƙarsa sun masara da ha sannan sai ya jero su wata ka ya faɗa bi madin 20 wato balala 20 al-muhtassat bi ahli wurin wanda kawai wanda ya karɓi wurin ne yake da wannan farla anna min ahadi ahadi dariƙati akwai daga cikin ɗaiɗaikun dan wannan dariƙa ta man izara ahu shakhsu yawman ithnaini akwai wanda in mutum ya ganshi a wannan rana ta litinin aw yawmal juma'a ko kuma ganshi a ranar juma'a shi ma da khala jannata bila hisab wa la iqab cikin cikin almadan shi wannan dani ta ko wanda suke da wannan kawo shi wannan dani wanda duk ya gamsu a wannan hanyar rana ko juma'a ko litinin zai shiga aljanna ba hisab ba ko wanda ya zata mina shi har da lawana kawo ne shi wannan Allah ya tarshi bayan bangi yace ya kamata mu musaddiki ga mai gaskatawa ar-ragib mai kwadayi bil istighfar min al-khairi ayyawi animan yawaita al-khairi an yanzura yuba bi wadi kulli man lakahu da duk wanda ka gama da shi daga cikin halibin shehu tijani fil yawmayn aw annan kwanuka ka kalle shi min ala hadhihi al-tariqah inda yana daga cikin wannan bayanin tarika ka kalle shi bi hadhihi niyyati da wannan niyya qasadan dan nabi da an ya afura ala ahadin min ashabi hadhihi al-dirasa ko kai tuntube da wannan cikin wannan sirrin shi yana a wannan karama ta ganin sa juma'a ko litini wani yadda mu'min ne ya rubu ne khairu min amalihi ta fa aikin sa Allah mu rubu wannan wannan shi ne mai datarwa sun makara nan sannan malam mai mulki ne da ce wai mu Allah Allah ya kansa wa kullu ma yamliku an khairu bara mutarjimun bi nafsihi bila bira wa kullu ma yamliku duk abin da shi da yake faɗa alkhairu wara mutarjimun yana fassara abinda manzala ya faɗa ne bilamzi da lafazin sa bilamira ba tare da kwanto ba dan ya ce kullama qultahu wa ana qultuhu ne can me ya gudu bayan ta fa'ajin
فأعزم بالترجمة على خير البريد. يتعلم له الذي يملأ كل ما وكل ما يملي القراءة على الغير الذي كمن قد أوتن إلى إلى ربوتا وإلى ما أشاء يتعلم. والمراد هنا من علم الشأن إلقاء العلوم بعد علم الفائدة الفائدة لي والحصر على الأستار الجن السامي كما يسر روح المدين المستفيد من الفائدة والقراء الخلق سيئة جوانتا وترجم عنه كلامه يا بصر ذا الجنس أي ألقاه يا بعد ذا الجنس على هذا ما يفهمه ربنا من يفهمه السامي ومن ذا يسر عليك عندك. والمراء على الجدار الجاهية والمراد أبناء بلا نزاع في ذلك باب جاهية يقول أبناء ما نجيب على أتيم وإنهم بيتين وكان ما يبني زيدنا وكل ما يبني زيدنا رضي الله عنه وعنه da abin da shirin jari ne ba da shi ta sai ke bada Allah ya dade shi ya dade musamman da shi wa da mana Allah ya dawo da mun nan ne da baiwar sa karami da karamin sa da fi uzati ma wa cikin tsake tsake wa ke wayan kiyaye da wato wato Allah hurumun sa min ikhbarihi na daga ba da labarin sa da yake hadin karaman da wannan karamomi wa ghairi hada wa anta min al-mawahib daga baye baye wa al-asrar da asirta zanti to huwa shon jari mun tarjumu din yana fassarawa ne a wannan abu an yi khabar nabi ne ga abinda annabi bai ba labari al-mus'ab al-muqtar sallallahu alaihi wasallam wa yahtamilu ila huwa an yakuna muradun nazim abinda mai bayani ne yake nemi da hada bayani da wannan bayani al-ikhbar ba da labari bi hada al-kalam ta wannan karama ta shon jari allati al-ikhbar an sallallahu alaihi wasallam ba da labari ga abinda annabi ya faɗa fi kulli ma yuqbir bihi ga duk abinda shon jari ke ba da labari yake ba da labarin sa wajibi ma ya amuru bi duk abin da kake shirya ya umarni da shi abin da manzo Allah ya ba shi umarni bi dalilin da dalilin da hanyar shiryawa Allah ya zuwa Allah wala shakka ba ku gunto annaha karamatu zahiratu wa annaha karamatu tajurun bayinan ya wa man qawatu samia darajatu wa madaukati fa'ira wa bi jaba albahari waya ita ma irin wannan karama sabi da mutunta ta madan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da mun shirya da shi ko kada sa asrara wa qahira Allah ya karanta ka sace da danza masalli wa ya hada min jina yuwa kuma an yabo na muradu bihi abinda malai yake nufi da wannan at-tansis bayyana wa ala anna ma taqaddama dhikru wato abinda ambatan sai gaba da can baya min zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam da kula jannati al-mar'a bi yawmi da cewa duk wanda ya gashi wajena wa yannan kwanuka guda biyu ne tun da alamun zai shiga aljanna inna ma huwa ikhbaru min annabi wa inna ma annabi ne ya ba da wannan labari da sayyidina radiyallahu anhu da shugaban mushafa Allah ya tarshe ko kuma mutarjimin bi shi wanda ya fassara ne a cikin wannan magana da yake maganar annabi bima kana min khabari min karamati da kuma abin da ya zama ya faɗa ya ba da labarin zan da karamomi ana lisanin da bi sallallahu alaihi wasallam قالشان النبي ان رسال النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم فيقول الناظم سيبني بمجرد المني يضع اشار به يرمي بوالن دين الى ما تقدم هو ربنا يغفر من خطاب الشريف صلى الله عليه وسلم قالشان النبي مدوكي صلى الله عليه وسلم لسيدنا دين بسجبان رضي الله عنه شو جاء الله يدي شيء بقوله كم باير هيجي بإذة ربي نار إذا جمام وغن جرمى وغن جنين عدوك شيء وعلى هذا الاهتمام من جوزه وانا لو كان وانا من بيتنا وانا كان هكا يكون البيت وانا بيتي وكل ما يملي فاخر ولا بد من رمز بلامرا تتمت الكلام شيء يجب من جنجي شيء لو جنجي بما قبل وان جاء من ده بعد وان كان لبعد ما بعد تعلق به ايضا قول هيك ابن يزو بيان شيء ما يرى تدا ابن ده يجب بعد يجب بيان سلطه وسوء الكلام koro nan ce da yi fil karama ta cikin karama musaqat tafsili a wato a koro wa ta rabban bancewa yudi yana baka anna hadha al-ihtimal wannan dauka azani nabiyu wal murad innahu shi ne abin da yake nufi wa in kana awwal kodi ke na farko ya zama muttajihan abun fuskantar wa da haidan dana Allahu tabaaraka wa ta'ala alam Allah shi ne masani kuma qala rahimahullahu sannan mai murid murid ya ci gaba cewa ومنه أن ربه قد شفع في كل من كان في العصر معه وزيد 20 من السنين لشيء مصححا من حينها.
wadai yana da cikin karama da Allah ya bashi hujjani anna rabbuhu wanginin sa kan shafa ahu ya bashi jeto bi kulli man kankana min asr ma'a duk wanda ya zamani da shuru hujjani Allah ya ba shi hujjani jeton sa wazida 20 da yake kai an kara ma shekara 20 da shuru da ya shekara 80 to wani kan kara 20 da zamanin shuru hujjani an kara shekara 20 wadan har zuwa shekara 100 mutanen zamaninsa to shuru da an ba shi cikin mutanen zamaninsa an kara 20 min sanin da shekara 20 akan 80 da ya gari gina ya shayyina ga shayyin musaha wannan abin da ke abun kengantarwa yaqina wanda yake abun sakantancewa al'asr zamani yuri wa arab yurad bi abun da yake nuna shi awana nan zamanin gore gudanta tun daga lokacin da aka yi shuru da ya yi mota har zuwa rasuwarsa وباقي الألفاظ سوراً نمزة واضحة وبيناً يعني تنبى يروح جاهي وشور جاري حضرها رسوصة شكرا تمانم أنكارو كما يشيرون قليل يروح جاهي وصعدوها شكرا قليل والله بايش تيتم تعالى بانسا يقول أبن مالك الجواب ومي هذا الذي أردت في هذا المقام ذكره يعني بأبن لك يسوم أمبتع أو أن مطعي وقصت في هذا المعاد نشره أنني بأبن لك يرسم ليد يتاشي أو أنه مولي من كرامات سيدنا رب صلى الله عليه وسلم كرام ومشهر بجاني الله يجب حركة تسلسة ما تلقاه أنا مستقاب عبد عبد التوري بصحاب مشهر بجاني عبد السيدة تروي لأباد وش كان عبد يكما شعر بين أدواري فكان نمر يجب بجاني في كل يقوطة نحن كيينك كل الإشتهار يا شعر بك الغارة من قوتي رضي الله عنه بل إمدك يجب جمهار شهر بجاني الله يجب يجب شفعني الله وعلى أبانك توفي أهل عصري عبد من دامنا ومرة منه وشما قالها وفي أبد وأن مغنى فقال حليمة سيد علي أراضي إبد وأن مغنى سيالي مرسيد علي أراضي وأن يدرجي يجب زيادة 20 سنة أن أرى مصر ما شكرا أشهر فأقر شر سيد علي أراضي إبد وأن هذا مشهر جان شوف جان يتبرد بشي يتبرد كما قاله ذلك وأن مغنى سيد علي أراضي إبد وأن وصل حسن إيكما يكشي أبنين الدول فظهر فلا يبين أن أمله من مصار أو به سوى أن أرى مصر شكرا شرفنا يعني لأبد أبنجا شرف جاني يبيا وتحديوها رضي ما أصر سوى هكا شرف جاني يبتي شفعني الله من أسر في أهل عسري شيكو مصر إيه أبيو على ذلك سيد آرى جي وزيد الشرين سلام ونعمل جوا شرف جاني آيات بقية مصر أصر يبقى أغمان سبو يتبقى بشي ثم استفى بعد ذلك فظهر انه مما صار وقبل ذلك قبل ذلك الزمان وان يانو لكن قال شكرا شرط لكن شرط جاري هات وقيا وسيدي على علي وراضي ابوه تنكابو من الزمان ثم استفى بعد ذلك سنة ملاياتك ورينيكما قيد آيات الشيء تنلوك تنرأي شرط جاري رضي الله عنه الله يدرجي وبعد ما ماتي حقا من بايام رسول السماء إلى الآن حظوا آياته هذه الكرامة تكون من كرامة ضدع من جنس الكرامة قبلها إما أن تكون جنس الكرامة التدوى تدوى وتقدم قول الشيخ أبي علي اليوسي رحمه الله رحمه الله رجم شيخ أبو علي اليوسي يا كبات الله يتقن سيئة أي شيء يستبعد وأن أبو وأن أبو نذاع قتلها يعني سنت بضاع حق وذيه هو بان في أي منح بعضه بجواء أبابا bayan Allah waliye a shafa'a da ceto bi karbi azabun zawa sarko da yawa zai ga cewa wannan abu zai duba wa kanta kala sakatu amantatu sun ciro ittibaq hadhihi karamati cewa wato ittibaq din wannan karama aljiya shafa'atu bil asri shine a baka ceto a amana ceto a cikin zamani an ga wahidin min mushayir kamilin shi wani da yawa an ba su cetan mutanen zamanin su ba ma shi mutane ba alkamili ne kamilallu wa alibi ne wasiri da masana allah wasirai watanar ahal mu'asirin da lahu min rahimati wa alamu da kabul malaman su na zamanin su shugabanni masana sun karɓi wannan abu sun cabi wannan abu da karɓa hatta miji nake wani mannuka ya anu ne a ga wanda aka ciro irin wannan labarin cewa shi ba an bayi cetan mutanen zamaninsa الأستاذ الشهير معلم النشارة عالم الكبير مثلا حلنا وبر سيدي محمد المبارك التستاوتي
wadanda an Allah ya dade shi ba an tsohon hakarin cewa shi ba an bari ta mutanta falsafar karai ambata anna jama'atan min ashabihi wasu daga cikin sahabbansa da halu a rashin kabir sun taba shiga wajen wani shayi na babba sai dai muhammadu sharaqi faƙana sai ya faƙana lahu sai ya ce da su ayyuha al-fuqara'u ya wannan almajirai wannan nazika mallazin ƙara ibnu mubarak ne kuka taɓa jin ibnu mubarak ya faɗa haka maru sai suka ba shi labarin da nawa maƙalar da shayi a sabiƙa sai ta mun taɓa jin da ya ce mana an ba shi shaitan mu da zamaninsa faƙana sai ya yi muhammadu sharaqi sai shi ne muhammadu sharaqi ne ya ce ishahadu to ku shaida ana min ahli zamani ibnu mubarak ni ma ina daga cikin mutanen zamaninsa wanda zai mun ceto inda kaga ba shi da ni kada ya kace an ba wannan ba fakaza haka nan ya ji buntalarki da ya faruwa ya wajaba a cafi wannan irin wannan ba za a yi karba da misali haza da irin wannan za su mi'a idan aka ji irin wannan magana an arbabin makamati min al-kummali ruhul daga wato waliyai ma'abuta makamai kazimilai bujumai wa min man nuqila an hadhihi al-karama ya ayyuha al-kaaba cewa irin wannan karama cewa shi an bayar da tun zamaninsa al-qutb sayyidi muhammad bin qutb kudu wannan sayyidi muhammad dan qutb bin nan maulana abdullahi sharif al-mutaqaddim al-zikr wa ta'ammadan sai gabata wa qad zakara sayyidina radhiyallahu anhu shugaban allah ya dace shi ya bada labari anna shaykh aba abdullah al-kharubi al-tarabulisi mutum tarabulisi radhiyallahu anhu allah ya dace shi talaba min an-nabi ya nema daga annabi zamanahu alal asri ya lamun ce masa ba to ce ta mana zamanin sa kan da usar da nan sai mun zama da shi sabaka ga biha wa nabi muhammad kana muhammad ya da ka shi ne wancan mutum ka fara yani waladi muhammad yani sallallahu alaihi wasallam qulul mazkur wa taqul min al-amata wa hadha wa rabbuna rahmuna ta'ala ya ayyuhal ladina kanza ورضي عنه على يديه ثم قال الكاتب سلم يقول له بروي يجب ورشيدها رحمه الله تعالى على يديه ومنه أن خاتم الرسالة قال له ما لي من داود قال وقيل للشيخ رفيع الذكر ما لي من داود أعتاد الذكر من قوله هذا أعطاء الله إلى آخرها ومسجدا من ولد يتبين هذا اسم الكرامة الله ورسول الله أن خاتم الرسالة قال له يا فتاة شوف جاني مالي ولاني قال إذا قبل ذي فتاة بلاد وقيل أم فتاة للشيخ شوف جاني ربيع الزكري إن أمر تنسي بها بلوكرة أم فتاة مثل مالي ولاني إذا قبل ذي فتاة رسول من تنهر أتاة الزكري وجدوا أسمى القرآن من قوله إلا ما يجب هذا أتاة هنا قوم ونرهم سلك بين إنساب shi ma ba su da haka akira ha ta ta shan ha musila irin wannan ba nan ne mu da la ba hana ba fadi mu zare da mun yi mun da ne biyu na sallallahu alaihi wa sallam da mun da ko da da mun da ko mun amana da hada shi ashabi da ne sabon ne da Allah ba to ka muazzin rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da ne wa zikru an abul antana ukrani wasitu da kuma وذكر الثاني نبي القرآن القرآن العظيم شهادة القرآن للجنوان والتطوير وفي الذكر في السيد والسرعي أتى بالذكر في القرآن القرآن وفي الكلام يعتقون أن تجيب تجنيس تقول أقول جناس تامي وضمير الله نبير من قوله للحق تبارك وتعالى هنا قوم وضوها بعد ذلك من قوله وفي الكلام شجاعة الفساد وفي الشجاعة تفسرها اتموى الانجيل على حد ما قيل من قوله تعالى لسكا حديا كرمنا كبرا فرحان فرحم الله حتى توارد بالإجاب ونعطاه بيوا فسروا سوء فسراتا بالتفضل لبيوا أي التفضل المحب بيوا قنطة الوارد يشتكي الضوء من المفضل دل الله مهيب عبادة فرلا المتفضل دون لبا فرلا أم عليه
la adan sabili istiqajuwa bisa ga hanyar cancanta ba wal wujubi da wajibi ana bi mafatihi da haka ya fada cikin fatihi wa dhamiru bi qawlihi ila akhiriha dhamirin da yake da yake zuwa karshe ayat al ayat ila akhiriha ila akhir al ayat wal isharatu minni kuma bi zada yace da za min qawlihi yace wa misli za ومن السبعين لابن السبعين والجزولي لإمام الجزولي وأضرابي من دمك من تنصر رضي الله عنه الله يدرسه إلى لي كذا رجبه رضي الله عنه الله يدرسه ويحظ لا ليتي ومسل ذا لن يحظ لا ليحظ له إذا منعه إلى نعنى وأنا ومسل ذا لن يحظ لن يحظ الأدن وأن مراء أنا وأبنيون نجي mummu ibabani wanda yake da'i ya halata zai halata ya alhamdulillah sai mutara fatiha salatu fatiha